Allahu yayyo daban, yama komai na kana daban, ya baka garin kana daban. Wallahi Madinatu tai daban da sauran dukkanin birane. Wallahi garin ka yayo daban. In ana zancen ni'ima nishaɗi ni dai ban ji kamar ta ba. Kamun sutura kamun fatahi karɓin mutu ban ga Madina ba, ban ga Madina ba, Allah ban ga Madina ba. Assalamu alaika ya mai gida, assalamu ala baharin nada, assalamu ala aikalun nada, assalamu ala najamul huda, assalamu ala zarimul hida, assalamu ala lamul huda. Assalamu alaika ya mai garin Madinatu ban ga tamkar ka ba. Kamun sutura